Sarewa Radio. Ruhin sauti. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Nazir Ahmad Hausawa. Bisa al'ada a Sarewa Radio mukan karanto wasu daga cikin ra'ayoyinku da kuka aiko mana da su ko kuma kuka rubuta akan post ko kuma labarai da muka rattaba a shafukanmu na sada zumunta. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuka aiko mana da su akan labaran da muka wallafa a shafukanmu na sada zumunta. Za mu fara da shafinmu na Facebook. Dangane da maganar da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi a wata ziyara da gwamnan jihar Neja da tawagarsa suka kai fadar shugaban ƙasa a jiya Talata, shugaban ya nuna damuwarsa ce ina matuƙar mamaki da ƙaruwar matsalolin tsaro ke yi a sassan Najeriya. Aliyu Idris ya ce Allah shi kyauta. Kamar Ibrahim Musa Maiduguri ya ce mu a nan jihar Borno za ka ji abu kamar ya lafa sai ka ji abu ya ƙara bullowa duba da kwanakin inda 'yan ta'addan Boko Haram suka zafafa kai hare-hare. Allah ya kawo mana gwamna mai jajircewa domin ya ga an samu zaman lafiya a jihar Borno. Allah ya kawo mana ƙarshen ta'addanci a jihar mu ta Borno da ma ƙasar baki ɗaya. Abubakar Abba JBT ya ce ya kamata shugaba Buhari ya sauke dukkan shugabannin tsaron ƙasar nan tunda sun gaza sai a bawa wasu don a ga kamun ludayensu, amma shi Buhari ba mai jin ra'ayin jama'a bane face nasa na karan kansa, wanda hakan ya sa muka cire tsammani a gare shi. Abban bin Baz Unguru ya ce to mu kam al'ummar arewacin ƙasar nan har yanzu ba mu fita daga matsalar tsaro ba, duba da yadda har yanzu muke fama da tashe-tashen hankula ta sanadiyar Boko Haram. Alhamdulillah Shu ya ce gaskiya ya kamata a ƙara tashi tsaye kan matsalar tsaro don kuma dole sai kowa ya ba da gudunmawa. Abdulbaki Hamisu Adam ya ce mu dai fatan mu Allah ya kawo mana ƙarshen matsalolin da suka sa ƙasar mu a gaba. Abba bin Awwal MKF ya ce daman ai mun san Buhari ba zai iya ba. Bin Salisu Muktar ya ce ai mu Sarewa Radio ba ma mamaki. Sai wani ɗan gajeren bincike da Sarewa Radio ta yi akan shahararrun mutane da suka fi kowa mabiya a shafin Instagram, inda shi ma kuka yi masa rubdugu da tsokaci a kai. Excellency Abubakar Salisu Arikime ya ce gaskiya ta fi kwabo. Sarewa Radio muna jinjina muku a bisa wannan kokari da kuke yi a koda yaushe. Allah Ubangiji ya ƙara muku basira. To amin. Aisha Usman ta ce masha Allah da wannan bincike, fatan nasara a rayuwarku ma'aikatan Sarewa Radio, aikin ku yana kyau. To mun gode Aisha. Kamar Ibrahim Musa Maiduguri ce of Sarewa Radio yabon gwani ya zama dole, haƙiƙa kun cancanci yabo da jinjina mara iyaka. Kuna ƙoƙari wajen zaƙulo labarai daban-daban domin jin daɗin masu sauraron ku. Allah ya ƙara basira da hazaƙa of Sarewa Radio. To mu mun gode Comrade. Abubakar Kawu Girgir ko yace Sarewa Radio sarakan aiki, gaskiya ta mamaye kaso mafi tsoka a wannan bincike naku. To Abubakar kai ma mun gode. Hassan Lawal Ahmad ya ce binciken ku yayi sosai Sarewa, ni ina da mabiya sama da 40, lallai na gaba yayi gaba. Yasir Wayi Yashe ya ce mun jima da sanin cewa CR7 ya fi kowa shahara a duniya. Labari na gaba kuma da ya fi jan hankali a shafin namu na labarin wata mata da ta banka kanta wuta a jihar Kano da ke Najeriya, inda ake zargin kishi ne ya sa ta kashe kanta har lahira. Murtala Bawala Gugar Samu ya ce akwai sauran rana a kaba domin kuwa tabbas abin daɗa ƙaruwa yake. Mata kada shaidar da ake muku ta tausayi ta barkan ku mana. Wannan ya fi ƙarfin kishi, jahilci ne. Abubakar Kawu Girgir ya ce matanmu na arewa babu wani abu da zai zame musu darasi ko aya. Ismaila Alhaji ya ce Sarewa Radio Allah ya sa mu dace, amma ya kamata iyaye su dinga dagewa wajen kula da tarbiyyar yaransu da ilmantar da su. Aisha Usman ko ta ce gaskiya ya kamata a fara yin gwajin kwakwalwa kafin a auri mace. Dan gaskiya da alamun sun fara samun taɓin kwakwalwa. Jamila Aliyu na Jidda Mbalgare ta ce tarkashi. To ma sauraron Sarewa Radio kaɗan daga cikin ra'ayoyinku da muka tsakuro kenan don mun karantawa. Sai kuma goben Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wasu labaran na musamman. Muna nan muna tsimayen ra'ayoyinku inda za mu kuma tsakurowa mu karanta. Zar Ahmad Hausawa Ziriams daga nan birnin New York nake cewa a ci gaba da sauraron Sarewa Radio. Ruhin sauti. Sarewa Radio. Ruhin sauti. Today, yau da gobe sai Allah. Amma we don't make it now, sai
sannu ka ɗaukaka duniya shaidar haka in kai da kyau za ka nasa a duniya ba kamar ruwa kaga fili in za a yi kiɗa a dole za a yi rawa sai ku taka ku yi haka sai ku tafa a yi haka tun da mun zo ne haka da salon waƙar ku ne tude na tude yau da gobe sai Allah tude na tude yau da gobe sai Allah tude na tude yau da gobe sai Allah amma we don't make it now sai mu gobe Sarewa Radio. Ruhin sauti. Ku ci gaba da sauraron Sarewa Radio.